Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar dai da kuka gani a yau ina birnin Jammena a babban birnin Chad kenan, inda na zo na samu yadda suke yin ɗan wake iri-iri daban-daban. Kaga idan an yi ɗan waken ana sa mishi wannan. Kun ga wannan? To sunan shi kuli-kuli, wanda muke kira kuli-kuli a Najeriya. A sa kuli-kuli a cikin ɗan wake. Sannan akwai wani abu gashi nan shi ma. Kun gani? Ina fatar kun gane shi. To wannan attarugu ne ake saɓawa a cikin turmi sai a mai da shi ruwa. To kuma shi ma ana zuba ma ɗan wake shi. Sannan abu na uku, kun ga wannan. Wannan shi muke kira kabeji. Kabeji kenan wanda ake cin abinci da shi. Shi ma sai a sa ɗan wake a cikin ɗan wake. Ga wannan shine wanda muka fi sani da man gyaɗa, man kuli-kuli kenan. Shi ma ana sa shi a cikin menene ɗan wake. Sannan ga wani ruwa nan. Wannan ruwan kun san ruwan tsami ko? Ruwan tsami wanda ake sa ma awara ko wani abun nan da sauransu idan za a yi. To shi suke ce ma bilalemun a nan. To shi ma ana zuba ma ɗan wake shi. In bayan an zuba maka duk ɗan wake an zuba ma kuli-kuli, sai a zuba maka wannan ruwan. Yauwa. Sai abu na uku kun gan shi nan. Kun ga wannan ruwan? Kuna ganin shi gashi nan wani kala-kala kamar lemu-lemu? To wai magi ne ake jiƙawa a cikin ruwa. Idan aka jiƙa magi a cikin ruwa, aka zuba ma ɗan wake sai a tsirara maka shi a ciki haka. Abu na huɗu shine kaga kun ga wani abu nan. Gashi nan wani fari a cikin roba. Gashi bari zan ɗebo shi a cokali ku gani. Yauwa. To shine muke kira salad cream. Salad cream ma za su zuba shi a cikin ɗan wake. To yanzu dai ga ɗan waken nan. Ga ɗan waken nan. Wannan shine ɗan wake. Idan aka zuba maka ɗan wake kimanin wannan guda ina ga zai kai 10. To shi ake ce ma na dala 10 kenan. Duk ɗaya dala ɗaya kenan. To bayan an zuba maka wannan ɗan waken ƙwara 10, sai a zuba mishi shi wannan ɗan waken ƙwara 10 za a zuba mishi wannan kayan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sai a zuba mishi kaya guda 7. Kaga ya zama 17 kenan. Yauwa sai na ji ku. Assalamu alaikum warahmatullahi.